Harkan gayin nan hawa ni ba zurot ma nake so in ji. Ai ko zukom ne. Saboda muna da aiki da wallahi ka ne masana don uwarka. Fim zan shiga. Za ka ga fim. Allah. Za ka ga fim. Kuma na san sai na samu dole ya an yi da ni. Gaskiya kana ji ba abokina. Wannan. Ya kamata fa ka yi wa kanka faɗa. Wannan faɗa? Kawai ka bar ni duniya ta mun faɗa. A'a, Allah. Wannan kana ganin da. Mutane na wasu kaya fa. Kuma ka ga yau za mu je wajen Alinu. Allah. Barka dai. Assalamu alaikum. Wai ku halin ku ba ku canjawa? Assalamu alaikum ƴan mata. Gaskiya ni ba da ni za. Haba ƴan mata. Tun ɗazu muke ta muku magana muna muku sallama haɗaɗɗun gayu kamar mu ko ba komai dai za ku tsaya ku ɗan saurare mu ko ku ga da me muka zo. Ko ba haka ba? Okay, yanzu duk ba wannan ba. Okay. From where? What? From where? Yes. Ga wayan mu kana tambayar mu from where? Gaskiya ku dai jahilai ne. What? Sai muku aka yi mu matsiyata ne irin ku? Tun daga mu ina wayoyin mu? Ga wayoyin mu kuna kallo. Gaskiya dai ni ma abin da na gani kin. Amma dai ya kamata a koma makaranta. Za ku a koma yar boko. No. Don mu ne kenan. Uwa ta babban yaro. Ni na yi tunanin fa ilimi riga ce. Kawai shiga suke su birin a ciki. A haba. Wani ɗan jakan da nema na yi wannan mai zama kantar da take. Haruna zan koma. What? Za ka koma dai. Ni digiri ne a kaina. Kai zola. No.